Sarauniya TV, tashar al'umma. Ta ce ta kaura. Ta jikin danga. Ita ce kaura. To banni da ita. Rufe kofa. To dan rufe kaura. Rufe ko ina. A fito lafiya kaura. A fito lafiya kaura. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Yau da kai Allah ya haɗa muke. Da? Ba gunki na zo ba, gurin mutanen gidan na zo. Ina muku ban san ka bane ba. Ka nemi wannan kauran nan na gari. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi tallahi ba wanda gwade. Sata ce ta kawo ni, wallahi sata ce ko wala ba sa sata ba. Wan me zaka dauka sai dai ni ka gani. Duka zan dauke ki. Wallahi tallahi ba zai iya daukan ki ba, wallahi ba zai iya daukan ki ba. Wallahi sai ka wallahi ba zan sace ki ba, wallahi Allah ba zan dauke ki ba. sai ka dauke ni. Tuta za ki dauke ki in kai ki ina tsakani da girman Allah, tsakani ba da Allah ba. Ka bude da na gama. Ya? Na gama ka bude da na girman Allah ka bude ni. A kaura. A wallahi ba zan sace ki ba. Dan na sace ki Allah ya tsine mu. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Subhanallah, malam tare ta malam. Tare ta. Za su tafi su banni. Ina? Kasan waje. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku wuce ganin ba mu kuke ganin ku ba. Ku yafe min dan girman Allah. A'a. Subhanallah. Malam. Na'am. Da Allah idan da akwai wanda ka sani masu cira wannan abun, ma'ana masu cire shuri, da Allah a kirawo shi malam. A aga da sawa akwai wani malam Garba. Ina cire wannan abun. Yana da kyau a nemo shi mai gida. Insha Allah. Yi da aniya. Mai gida nake. Ki kula sosai da ita. Kar ki bata ta fita. To je ka. Kar ki bata ta fita. Inda duniyar ta lalace. Maza je. Ki kula da yarinyar nan. Babu matsala. Subhanallah. Kin gani ko? Ya hana ni fita. Bismillahir rahmanir rahim. Shi ya fita. To ai shi fita sa mai dalili ce. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Mu koma ciki. Innahu Sulaiman. Innahu Sulaiman. To mu shiga ciki. Ai wallahi. Kaura. Bidda. Kaura ya. Yaya? Abubuwa sun fita kokwa. Sun fita mana. Sun fita mana. To. A sun fita? To. Mu kuma guduwa aikin mu ne ai. Assalamu alaikum. Amma wa Assalamu alaikum. Barkanun ku dai. Yawa Daga ɗaya sana hango baka shigan nan. Na ce to kuma duk inda ka ga baka shiga akwai alheri. Dan ma baka ga wuka na kallon sa ba iya kallon ta? Ai ba kyau, ba daɗi. Wallahi. To kaura taimako za a yi min dan da baka shigan nan. Ringa hada da annabi, taimako zai ma saboda annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. To dan darajar annabi a zo a taimaka min yarinya ta ce aljanu suka yi mata kawanya. Ai aljanu har mun hannawa. Ai da yawa. Ka zo akan gaba. Ai yanzu kaura hakin da yake billahi lazi yanzu aljanu ya cire. Qur'ani. To a taimaka min. Tun kafin sa'a dai. Yawa sa'a dai. Sa'a dai. Yawa. Ai a gama. Madalla. Ai a gama. Muje a taimaka min. Muje? Muje. To bismillah. Ai a gama kaura. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Sarauniya TV, tashar al'umma. Ayya, tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Wannan aikin ai na kaura ne. Ai duk wani abu da ka sani, ai tun da ka gaya kaura kuma kaura zo ba zai gagari kaura ba. Sa'a dai kaura. Rukun babban motsi. Mahadi mai dogon maliya ba a ganin karshen ka. Katangar siga kowa ya rabu da kai ya lasa kuturo uwa a zauna da kai dan dole. Ai wata da ita yanzu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ku tashi. Ku tashi ku sake ta ku batta. Batta ana.
tashi ki koma ciki. Har da ni? Ke ma tashi. Ba inda za ta. Kina son abun ya shafe ki? Tashi! Tashi! Ba shi ki. Tashi! To, abun ba za a yi. Kai! Kuma ka san wani abu? Ki tuwa a ce yana. To, A ce yana gama taimako a nan gidan. Ya tsallaka waje don gabas ɗin nan. ina? Taimaka musu. Can garin su da Kai, Yin za a yi. kai. Kana ji na? Ina jin ki. Duk inda ka fito za ka koma. Ba za ka taɓa samun nasarar abin da ya kawo ka nan ba. Kar a riga musu, a fidda su ɗaya bayan ɗaya. gaba ɗaya. A fidda su one by one. One by one. An gama. Kana ji na? Ina jin ki. Idan baka fita harkana ba, to azaban da zan maka sai ka yi da na sanin zuwa nan wurin. Za mu shiga cikin jikinka. Tsoron tsoro. Rikita mata lissafi. Rikita ta. Rikita mata lissafi. Ka rikita mata Tarwatsa mata lissafi. Jikita ta. Ka saura mu. Ku zaman ku a jikin nata ba sai kun fito ba. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kasancewa ta cikin sukuni ya fi in kasance cikin tashin hankali. Ni a gani na ku zaman ku kawai. Tsoron tsoro. Na gama aiki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sannu mai magani. Mun gode Allah ya albarka. Yanzu kaura sai magana kuɗi kenan. Ya kuɗi ai wannan mace daga waje an yi magana ba ai magana a gaban al'umma irin wannan. Babu wani maganan kuɗi. Saboda asaran kuɗin ku za ku yi. Mai magani? Kaji abin da take cewa ita ce ku take maganan nan? A maganar ta ce. Ita ce ke magana Ita ce ta hai. ba aljanin bane. Masu bane hadade. To, Mu je din. Babu inda za ku je. Yadda muka ga rana a nan, haka za ku ga dare. A yadda kika ga rana dai haka za ki ga dare yan nan. Tsoron tsoro. Kaura! Waje! Tsoron tsoro. Ina abokin kaura. Ba taimakon da zaka iya yi bayan taimako tun da kaura ya kasa ni kuma wani taimako? kai ba kauran bane kenan. Kawai dan iska ne kai nan. Ba ka dai kawai ka banni tunda dai yanda aka tunda ka ga ya fece da gudu to wannan sihirin ya tafi. Ashe ne ce kai ba kauran bane. Wannan sihirin ya tafi. Kace kawai kai dan iska ne kenan kai. Ba su fitar ba kenan. Ni wancan shi kauran akwai wani yaro mai soya awara nan bakin tashi kuka. Yaron nan ne wallahi shine. Kuma ka san da haka ka jajibo mana su ashe ba su iya ba. Ke san gani nake gara wani lokacin. Yaran nan wannan riga kaurayen ma sun tuta yi nan gidan tafi da gidan mai tsini. Ka ce dama dishiri ta ce. Dishirman banza ne. Ka je ka kirawo mana wani. Tsoron tsoro. Idan ba yan kawo zan kira maka ba shege ne. Sarauniya TV tashar al'umma.